ga masoyi wanda wuyin zage neman yahuta. Annabi a duba zuciyata. Hakanan nake bulayi don kusantawa ga girma annabin dare daga na da neman samun alama. Na san shi na da tausayi gun neman ba da girma. Ya saka ni cikin keɓaɓɓen da baya ba su gata. Annabi a duba zuciyata. Hakanan nake bulayi don kusantawa ka girma. Kuma na san na gani na kuma na san me yake yi. Ashi masoyi ko da yaushe kulawa ce yake ga masoyi wanda wuyin zage. To gaskiya zan fice abinda zan faɗa kan wannan bidiyon din shi ne gaskiya lokacin da na ga wannan bidiyon din ya ratsa ni sosai wallahi. Wannan yaron nan masoyin manzon Allah ne wallahi tallahi babu shakku. Wannan yaron masoyin manzon Allah ne kuma iyayensa kun haifi masoyin manzon Allah. A sanadiyan wannan yaron wallahi tallahi za ku samu rahama saboda kun haifo masoyin manzon Allah. Ka duba yaro tun yana karami. Na san a shekaru wannan bai wuce shekara 11 ba. Har yanzu kai daga 10 zuwa 11 har gaske ne kai 12. Amma ka duba inda soyayyar manzon Allah ya ratsa zuciyarsa. Yana bacci idonsa a kulle amma tunaninsa na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalla hawaye yake zuwa masa saboda me? Saboda son manzon Allah tare shi. Na san wasu sun san cewa wannan bawan Allah ba za a same shi a cikinsu ba. Su san cewa wannan yaron ba daga cikinsu yake ba. Wallahi idan wannan yaron ba daga cikin ahalan ɗariƙa yake ba to za ga iyayensa masoya ahalan ɗariƙa ne. Amma wallahi ba zai yiwu a sami wannan bawan Allah daga wancan gidan ba. Saboda wancan gidan ba manzan Allah a zuciyarsu da zai kai har ya ratsa zuciyarsu su ji wannan abun tun yana yaro. Kai ba zai yi ba. Manyan makinan ba su bari ta kuma rafu yara. Babu a cikin manyan wanda suka san abin da suke zuwa cewa Allah na nan manzan Allah nan kuma za a mutu. In an mutu kuma akwai hisabi. Bari yaro ne bai san menene duniya ba, bai san menene ko Allah ko manzan Allah ba. Amma yaro ya taso da yana jin wannan abun a zuciya ko yana ratsa zuciyarsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan yaron mun maka shaida, ni in particular na maka shaida cewa kai masoyin manzon Allah ne. Mu wallahi tallahi da wannan Allah zai dube kai maka duk abin da kake so dan tsarkin zuciya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma iyayensa na sake muku alƙawari, na sake muku shaida cewa kun haifo masoyin manzon Allah. Sanadiyan wannan yaron Allah yi muku duk abin da kuke bukata na sayyidina Rasulullah. Dan Allah ina son ka share wannan video din, ka gani ka share wannan video din ya kai haga kunne iyayen cewa ni na ce musu sun haifi masoyin manzon Allah. Dan Allah ka share wannan video ya kai har kunne iyayensa. Iyayen su kalla wannan video cewa su sun haifo masoyin manzon Allah. Kuma ni na ji daɗi da wannan yaron ya taso a gidanku. Kuma kuna jin cewa lalle wannan yaron ku ne. Na san kuna alfahari da haka saboda kun haifo masoyin manzon Allah. Na sake jaddada muku yaron ku masoyin manzon Allah ne, kuma masoyin manzon Allah ne. Ko da ba kwa ɗariƙun sufaye amma na san ba kwa inkarin ɗariƙun sufaye. Shi yasa Allah ya baku wannan kyauta. Amma wannan kyauta na san ba zai taɓa yiwuwa daga cikin gidan ba. Dan Allah in ka san asalin wannan yaro da iyayensa, dan Allah a mun bayani a takon kuma cewa idan daga gidan shi ne a faɗa mun, dan Allah faɗa mun. Saboda a faɗa mun cewa yaro daga cikin gidan ne. Amma na san ba zai yiwu wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan yaro ba daga cikin gidan yake ba. Daga cikin gidan ba. Wannan yaron irin wannan yaron kayan gidan masu shine kudus
to your parent. Allah jikanku, Allah ya ƙara muku rahama, Allah kuma sada kuma da manzon Allah. Kuma wannan yaro Allah ya sada shi da manzon Allah. Sai dai akwai abin da nake tsoro masa, gaskiya ina tsoro masa wannan yaron nan, amma alhairi ne, ko da hakan ya faru alhairi ne. Na san masoya manzon Allah sun fahimci abin da nake nufi, amma ko da hakan ya faru alhairi ne, kuma alhairi na gare ku. Wassalatu wassalamu alayka rasulullah, wassalatu wassalamu alayka nabiyillah, wassalatu wassalamu alayka martabata jami'at lil asma'i was sifat, wassalatu wassalamu alayka man hubbuhu huwa ad-din was-salah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.